Wa alaikum salam. Amana na jance kana kira. Wallahi ina so ka taro mun mutanen anguwa ne gaba ɗaya da mu yi magana da Allah. A matsayina na bakon malami ya kamata mu dan yi jawabi ai. Allah ya baka. Wannan sabon malami akwai adalci daga zuwan shi gari. Assalamu alaikum ya abokan. Lafiya. A ayyuka. Wannan sabon malamin da aka yi. Ya ce yana bukatan gabaki ɗayan garin na akwai wani dan fatawa da yake son bayarwa ne yana son magana da su. To muna yawa in Allah da ku hallara yanzu nan. Yawa cikin. Assalamu alaikum. Ya. Abokina ana jin daɗi ke. Ana jin daɗi. Yawa akwai wata wannan ɗan sako ne da aka banna sanar da ku. Wannan sabon malamin ya ce yana bukatan gabaki ɗayan garin na akwai wata yar fatawa da zai ba. Gabaki ɗayan garin. Yanzu na nake faɗa maka mutunci yake tun da muka haɗu a can. Ai yanzu nan nake magana wannan malamin akwai adalci. Akwai adalci gaskiya. Abin da mu ji me malamin nan yana gayyatar taro ba mu san dai me za a yi ba. Assalamu alaikum. Allah mun lafiya. Har kun yi so ne. Sannun ku da zuwa. Ina an sauran jama'a ne. Ya kamata mu hallara ai. Masha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ana har kun so ne. Kadai ne kan a garin ne? Akwai sauran mutane suna. Salamu alaikum. Sannun ku da zuwa fa. Yawwa. Amala ya bala. Yawwa. To kun hallaru? Kowa ya zo? Yawwa, da fatan kowa ya san abin da ya tara mu anan. Ba ku sani ba? A gaskiya ne bana alaka da wanda ba su sani ba. Kun zama jahilai kenan tunda ba ku sani ba. Kowa ta ce tafi da Allah. Haba ba ku sani ba? Jahilai kenan. Haka ake yi. Wannan mutum da ya ce mana jahilai. Wallahi. To gobe kawai abin da ya kamata a ce mu inda ya ƙara kiran taro ko mutum mai duka mun sani da ce me da ya ce. Yamci duk musabun da abin da ya faru kenan. Tashi. Kai, wannan malamin ya ƙara yana mana hankali irin na jiya ko akwai damuwa. Assalamu alaikum. Wannan malamin fa ya ƙara kira fa. Ya kamata yanzu mu sake hallara mu ji me ne ce. A karka da mu yanzu ai mun san me da mu masa. Yawwa, ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda dai jiya kuka zo kuka nuna mun ba kun sani ba, da fatan yau kan kun san abin da ya tara mu ana. Kun sani? A to tun da kun sani kuma wanda bata lokaci da mai kowa je da sani shi ma tun da kun sani ku tashi ku tafi tun da kun sani. Abin da zaka fara kenan. To ya da kun ce kun sani. Shikenan kowa ga wannan ba da mu. Zo mu je, zo mu je. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kai dai wanda ka yake. Wannan malamin ba? Wai ma ka dawo ne? Cewa yake wai yanzu nan ma mu ƙara jawa amma kun san me da mu yi? Yanzu idan muka je ku ce kun san abin da zai faɗa. Kun gane? Waɗanda zan ƙara kira kuma su kuma su ce ba su san ma me yi. Ka abu mutum kana da basira wallahi. Yawwa, mu ji me zai ce. Ayo mun kura ƙaryan shi. Yawwa. Salamu alaikum. Kuna aiki? Wato wannan malamin ya ƙara kira ne. Ya ce na bukatun ganin mutanen gari amma kun san me za a yi? Yanzu idan muka je ku sai ku ce mashi ba ku san abin da za a faɗa ba. Kun gane? Wasu kuma za su ce sun san abin da za a faɗa sai mu ji meye abin da zai ce. Mun san haka ya kamata mu wasu domin mu fahimci meye abin da yake son faɗa. In ba haka ba wannan malamin na da rainin wayo da yawa. Yawwa.
assalamu alaikum, kun dawo? A yau kan ai kun san abin da za a faɗa ko? Yau kan ai kun san abin da za mu tattauna akai ko? Dukan ku kun san abin da za a tattauna akai? mu ba mu sani ba. A'a, ban gane ba. Ku kuma fa? Kun sani? A to abu ai sauki cikin sauki ne ai. Wayanda suka sani su sanar da wanda ba su sani ba, shikenan kowa ta ce dai. Wanda suka sani su sanar da wanda ba su sani ba. Gaskiya kamata Mai mana subscribe ku danna kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna SK Hausa TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu, nishadantattu, kayatattu a lokacin da muka daura. Mun gode.